Tun da kanka a zaune a wannan kujerar kujera ce ta taurari, wannan sako zaka tura ga ku mawaka? Ya kamata mu ƙara wa kanmu danƙon zumunci. Ka san akwai na soyayya na kaza kai wanne ka fi yawan yi yanzu? Gaskiya waƙoƙin soyayya ne. A wannan 2020 din ina tunanin sun yi promoting yaran mawaka matasa sun kai guda 7. Wani irin ƙalubale ka samu a ciki? An sha wahala gaskiya. Yan mata da ke nake soyayya da ni da ke, inda da ni ba mai farmaki, mun dace da ni da ke. Na ɗauniya na ajiya soyayya zuciya, ke mulki sarauniya, zan yi miki tarairaya. Kiban amana za na riƙe, ba guru ba laya, gare ki kawai ni za na fake, dan ke ce ruhina.